ƙarshen tika-tika tik. Wannan kan batu ne da nake so mu tattauna a kai yau a matsayin wani misali na rubutun insha'i. Idan aka ba da rubutun insha'i mai ɗauke da wannan kanu, mutum zai fara rubuta kan batun a sama takardansa ƙarshen tika-tika tik, sannan ya wuce zuwa ga takaitaccen sharhi kan batun nasa. Yana iya cewa duniya juyi-juyi, in ji kwaɗo da ya tsinci kansa cikin ruwan zafi. Ita rayuwa haka ta gada, wata rana ta maka kyau, ka ji tamkar ba wanda Allah yake so a duniyar nan kamar ka. Ranar da ta ɓaci kuma, kana iya jin wani labarin daban ba irin wanda ka zata a farko ba. A wani gari mai nisan gaske, akwai wani fitaccen mutumi da ake kira Muda. Wannan mutumi ya yi fice ne sosai, ya shahara ƙwarai a fagen sana'arsa ta dako. Domin a cikin dukkan waɗanda suke gudanar da irin wannan sana'a, babu wanda yake iya ɗaga buhu da kansa ya ɗora a kansa ya yi tafiya mai nisan gaske ba tare da gajiyawa ba sai shi. Sannan shi ba batun ma iya ɗaukan buhu ƙwara guda ya ɗora a kansa shi kaɗai ba, yana iya ɗaukan guda ya ɗora a kansa, sannan jama'a su cicciɓi guda su ɗora a saman ta farko. Haka kuma yana iya haɗa guda uku a lokaci guda, shi kaɗai ya kai inda za a kai, ya dawo kuma ya ci gaba da dakonsa ba tare da ya gaji ba. Saboda wannan ƙarfi nasa a sannu a hankali, sai ya sa ɗagawa da alfahari da jiji da kai cewa in dai batun ƙarfi ne, babu wanda ya isa ya ja da shi a wannan yanki. Da faɗin kai ya faɗin kai, girman kai ya girman kai, sai ya yi watsi da sana'ar dakon, sai dai kawai ya tara mutum a hanya ya ce ba na abin da Allah ya cishe ni ka wuce. Girma da arziki ka cire ka bashi. Idan kuma ka hana shi, to da ƙarfin bala'i zai murɗe ka, ya kwashe dukkan abin da ke cikin jikinka na kuɗi ko dukiya. Amma idan ka bashi girma da arziki, taro sisi zai godiya, ya sa albarka, ya kama gabansa. Tun yana haka a cikin mutane, har abin ya gawurta, ya koma bayan gari, yana tara mutane a kan hanya, a motoci, yana musu ƙwace na dukiya na fitar hankali. Hukuma ta sha kama shi, ana hukunta shi idan aka ci ƙarfinsa. Idan kuma ba a ci ƙarfinsa ba, ya nakaɗawa 'yan sanda dukan kawo wuƙa, ya ƙara gaba abinsa. Haka yi ta cin karensa ba babbaka, ya yi ta taka rawar gaban hantsinsa ba tare da jin koɗar a zuciyarsa cewa akwai wanda ya isa ya zo ya taka mai birki ba, ba wanda ya isa ya zo ya ɗaga mai kara, ba wanda ya isa ya zo ya nuna mai yatsa. Ana nan cikin wannan hali, malamai sun kira shi, sun mai wa'azin, sun mai nasihar, duk a banza. Iyayensa sun yi iya ƙoƙarinsa, duk a banza. Abokai, 'yan uwa, dangi na kusa da nesa, ba wanda bai kira shi ya jawo hankalinsa akan irin wannan sana'a da yake yi bai dace ba, amma ya yi kunnen uwar shegu, bisa alfaharin cewa duk wanda yake ganin ya isa ya hana shi, ya zo ya tare shi ya hana shi a gani. Wata rana sai wani baƙo ya zo daga Nijar. Wannan baƙo da ka gan shi, ba za ka taɓa tunanin cewa iska mai ƙarfi in ta zo za ta bar shi a tsaye ba. Za ka ɗauka cewa
ko da baki ka hura iska da kyau da ƙarfi iska za ta sama da shi ta jefar da shi a gefe guda. Yana shigowa wannan gari sai suka ci karo da muda ya tare shi ya ce mishi ya kawo abin da ke jikinsa. Baƙo ya ce shi ko bai ga dalilin da zai sa haka kawai ya ɗauki dukiyarsa ya ba wa muda ba, bai ga dalili ba. Haka magana ta yi ƙarfi tsakaninsu, muda rai ya ɓaci, hankali ya tashi, ya nuna cewa to ko wannan baƙo ya kawo abin da ke hannunsa ko kuma a murɗe shi ƙarfi da yaji a ƙwace. Muda ko ya ce da wa Allah ya gama ni in ba da baƙo ba. Yana dosan baƙo a fusace, ya ɗaga hannu zai cafke baƙo kenan, sai hannu ya ƙame. Ya buɗe baki zai magana, baki ya hangaɗe, ya ƙame a hangaɗe. Ƙafar da ya ɗaga bai sauke ta ba, ta ƙame. Hannu a ƙame, baki a wangame, ƙafa a ƙame. Haka ko baƙo ya sami inuwa ya zauna, ya haɗa shayin shi yana sha. Muda tun safiyar misalin hantsi na ɗagowa yake na a ƙame, har rana ta tsala yana na a ƙame, ga yunwa, ga hannu a ƙame, ƙafa a ƙage, baki a hangame, ga kuɗan rana, ga yunwa, ga ƙishin ruwa. Baƙo ko ofan bai ce ba. Da mutane sun zo sun ga muda a haka, sai su bushe da dariya su wuce. Duk wanda ya ji labari sai ya rugo a guje ya zo. Wasu su zo kusa da shi su ɗauki hoto, wasu su zo da waya suna ta ɗaukan hotuna. Labari kankace me ya karaɗa wannan gari na su muda. Da ƙyar da jiɓin goshi, iyaye da malamai suka zo suka dinga ba wa wannan baƙo haƙuri cewa yawa Allah ya ƙyala muda, ya karya wannan dalilin da ya sa muda ya tsinci kanshi cikin wannan hali, domin ko zai samu sauƙi. Sai da ƙyar Allah ya taimaka ya karya wannan asiri. Tun da ya karya wannan asiri, sannan ya ce ba fa zai bar muda kawai ba, sai ya mai abin da duk abin da yake takama ko alfahari da shi an neme shi a rasa daga jikin muda. Haka ko da ƙyar aka yadda, aka ce to an yadda ya ƙyala muda ya samu kansa, ya dawo cikin hayyacinsa. Da ya dawo cikin hayyacinsa, wannan baƙo ko ya yi wasu surkullansa. Tun daga wannan lokacin muda ya zama mutum mai matsananciyar kasala da yawan jin gajiya, wato da rashin ƙarfi a jikinsa, da rashin iya kataɓus a rayuwarsa. A hakan mutane suka dinga murna, suka ce wallahi hakan ya fi musu. Ya dawo ba wan, ba sana'ar, ba ƙarfin, ba kuma wata kima a idan jama'a. Haka dai labarin shi ya zama dai ƙarshen tika-tika tik, wato ƙarshen ɗagawa ko girman kai ko alfahari ko nuna fin ƙarfi akan al'amari. Ƙarshen mutum dai dole sai ya dawo ƙasa. To irin wannan labarin yana iya kasancewa a ce ka rubuta rubutun insha'i dangane da labari akan ƙarshen tika-tika tik, ko kuma a ce komai nisan jifa ƙasa za ta faɗo, ko ƙasa za ta dawo, ko kuma ƙarshen munafiki jin kunya, ko kuma wani abu makamancin haka. Kenan za ka kawo wani labari ne kwatankwacin wannan, wanda za a nuna ga halin da wani yake ciki, amma daga ƙarshe ga kuma abin da ya dawo, wato inda da ya sama yanzu ya dawo ƙasa. Haka na iya kasancewa ga shugabanni idan suka samu mulki,
su rika nuna ɗagawa, su rika wulakanta mutane, su rika izgilanci, su rika tozarta mutane, su rika zaluntar mutane. Daga ƙarshe ranar da mulkin ya ƙwace su dawo cikin al'umma babu kima babu daraja, wanda watakila dukiyar da suka sata suka tara ta zo ta ƙare, kuɗin ya ƙare, su koma ba su da mutunci ba kuma kuɗin. A nan zan dakata, naku Yakubu Muhammad Harun. Mu haɗa darasi na gaba. Bisalam.